Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan TV mai albarka. Idan wannan ce shigo ka ta farko, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kamar haka. Mun gode. Hanya gajeriya ta yanke duk ce ne na ce na dora ku akan ta. Ku daina tsorata, ku daina wahala, ku daina bazama. In wani ya jefe da shi an ci. Na gaya muku ga abin da za ku cikin tsatsun lokaci ku ci. Duk wanda ya ce Abdul Jabbar dan shi ne ba rigima za ku yi ba rudewa za ku yi ba, ku tambaye shi me ya shi a agunsa, shikenan magana na an wuce. In ya faɗa muku abin nan da nake faɗa ku ce shi ne a wuce gun. In ya faɗa muku wani abu saɓanin wanda nake koyarwa a gun nan ku ce kawo gun. In ya gaza kawo ku ce to ya gaggauta tuba ko Allah ya min shari'a da shi lahira shi ke ba shi kenan ba a wuce gun. Dan ku ci wahala ku ci. An gaya mun kun yi kokari, an datso wani karatu da nayi a nasiha kan taba sahabbai, sai dai da aka kawo naji sai naga ba a mahallin sa kuka sashi ba, ba a mahallin sa bane. Dan na yaba muku kun yi iyayen kokarin ku ne saboda abinda a ganin ku kuke ga taka za a warware. Dalili na cewa ba a mahallin sa kuka sashi ba, a kyakkyawan zato na ban ji karatun da yawa ba, iya dan gun da aka sani, amma bayan da ta daga wata tafiya nayi karatu sakamakon wata tasha da wani yaro gaɓo ya buɗe na zagin sahabbai, kuma zagi shi yake na jahilci, kuma zagi irin zagi na yan tasha, kuma baya iya rabewa, bai da imkaniya ta ilimi ta rabe sahabban kirki daga na banza. In ka haɗa sahabbai ka zagadu har sai bi Ali ya shiga, sahabi ne shi ma. In ka ce dukan sahabbai ko mafi yawan sahabbai duk yan wuta ne, ya za ka yi da sahabin Badar kawai? Zan kawo anan na Badar kawai, yadda Hakim ya rawaito daga Ibn Sirin isnadi sahihi, a Safinu sai da aka kashe 240 da yan kai. Ya zaka da waɗannan duk imani suka da na Badar kawai, na ba Badar nake son ce ba, na bai'a, na bai'a, sabban bai'a kusan 300 aka kashe, 200 da kusan 50 aka kashe na bai'a kawai. Ya za ka yi da waɗannan sabon da suka fito na fito da Yazid aka yi harra a Madina ya karkashe su? Ya za ka yi da su? Ba su tare da Muawiya, ƙarfinsu aka fi. Ya za ka yi da su? Wannan shine nasihar da ne, cewa mu dinga tafiya idan mu buɗe. In muka ce mu yi kuɗin gora kan sabai, har imami ya shiga. Duk makamansa yana daga cikin manyan makamansa kasancewa sa sahabi. Shine ni nasihar da ne. Amma yanzu da muke karatun nan an fake a bayan sabai, an kace-kace da ma'aiki, ka ɗauko wancan karatun ka ɗora, ai zai zama bai hau gunsa ba, saboda wasu ba za su gane tsohon karatu ne ka ɗauko ba, za su ɗauka warware maganganun da ne yanzu nake ina baya. Yanzu wannan maganganun sadda na warware su ne ridda. Ana cewa da annabi kwarto. Yanzu sahabin da ya ruwaito wannan akwai ja da baya kan karo da shi? Sai ku ci yasa na ce ba yanzu a dagar da muke muna yaƙi na mu ɓamɓare jabun sahabbai, bai dace a ɗauko nan kalmar da nake magana a wata munasaba a ɗora a yanzu akan wannan yanayi matsayin da muke ciki, wanda wallahi har wahabiyan da yawa sun karyo linzami, sun fahimci famfar ne mai barnar da aka ɗora su akan ta albarkar karatuttukan nan da nake. Kuma kwa sa a juya da linzami a margaya a mai da yaƙi baya? Ba a yi haka ba. Kawai sai ku tafa a shafukanku, kun ce ɗan shi'a ne, me ya shi'a gunku? Su dawo da amsa. Idan kun ji ce daidai da koyarwa ta shi kenan ku tabbatar ni shi ne. In ta saba da koyarwa ta, ku tabbatar da duniya sun man kage. Ni yanzu ba wani suna da yake burge ni a addini da kowane adireshi. Gaskiya kawai ta ce hanya ta. Da mun ga ce sunna, in an ce mun dan sunna ne ni ba za ku yi murna. To ga sunnar yanzu irin abubuwan da yake cikin ta. Me tsarkin har abin albari an ce da mutum ahlus sunna. Yanzu ga hadisan yau zan dada fito muku da wasu. Amma fa in kuna da lokaci. Zan dada fito muku da wasu. A littafan sunna kuma an ce ahlus sunna duk wannan kazantar na cikin ahlus sunna din. Haka ni yanzu duk wani suna abuna ni ara ne koma baya. Me gaba na gaskiya, inda gaskiya take kawai ni nan nake. Wannan shine tambihin da nake dan gaba da Allah a kula. Amma fa ba cewa ne an yi ba daidai ba, kun yi ijtihadi sai dai ijtihadin kun yi kuskure, kuna da lada daya. Dan kaji
daɗin wannan labari da muka baka ka danna subscribe kana ku danna Jama'a.